danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun daura. ne naga kun yi wa ɗan Daudu da'ira kamar haɗa kai ma kuke da shi kamar wani mai ba ku shawara. Kai malam sata kai mini a gidan nan naira 9,000 ni tun jiya zargin su ma nake da naji ana wata muhawara domin ɗaki na suke zuwa mai hira ina ba su ƙanƙara haka in na girki su zo mu ci ka san ni gwanin tsara jarmiya. Kariya yake mana dan shari mai kai da kunnuwa tunda zai ke kyallaro ido da ya gamma muna daura zannuwa. Lalle kuwa ɗan Daudu yanzu zaka ji sautin saukar itatuwa kulla gidan nan karma a zo ceton shi kudaye kururuwa. Lalle kam ka samu godiya ko alfadari mai zaman dawa malam ka tsaya ka a gani da kai ba mai cin gadon gidan haya. Gardi baki kirin zaman ka gidan nan fa ya tike ba zai yi matan mu na shiga da fice ta gaban sanda mun mutu. A ya mace kam sai da ya mace dan yanzu a dashen zubi muke daga na dauka sai na ja ato ita karran nan binta ta rike. To a dashe kuke yi da ku da wannan katon ragon gaban tike lalle kuwa yau ka kira ruwa a ogan sakin ka ya zube. Hakuri shi wannan baya da masana ko me za ku yi a hankali da Allah ku shirya a sansana. Ni riga ce fara ta tas adona shine a sabula yanzu ma ka zan ba su zannuwa da ina da atamfa kala-kala. Atamfar wanza muna buki yanzu nan sai in yi magula an ban zange mu ya bunzuru sai na maka miki a kunnuwa. Gidan nan da yau da ni da kai ba mai wani gauri kama sani. Haya fa kake yi haya nake aika ga musallin ka na sani. Kuma yadda abokan kake zuwa maza na ba na gunaguni aka dole kawaye na su shigo su zo masarara madan wani. Matan kai dan sa yi kwalliya har roƙon fauda suke mini. Haka zan fi so kuma mu zo mu yi dan ba ni da rowa a duniya.